Dan Allah dan Annabi sweetie na maka laifi kai hakuri ba zan kara ba. Ba ruwana da ke daga yau karki karan magana ba ruwana bani ba ke mun rabu daga yau karki karan magana. Don Allah don Annabi ka bani dama na ƙarshe na maka alƙawari wallahi ba zan sake ba. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri wallahi ba zan sake ba. Na ji na yi haƙuri na yafe miki amma akwai sharaɗi guda ɗaya kin yadda? Na yadda kuma wa sharaɗi ne na yadda zan amince. Na ji to taso zo ki ce a nan mu yi magana. Sharaɗi na guda ɗaya ne shine kan na ƙara ganin ki da wani saurayi. In na ganki da wani saurayi duk hukuncin da na miki kin amince? Na amince. Kin amince? Kar ba na ganki da wani saurayi na miki wani hukunci ki zo ranki. A'a, Habiba, idan ki kenan? Idan ka kenan? Rabona da kai tun da muka gama school fa. Come close, come wine for the down girl. Tease me, yeah. Malam ya dai? Tell you something. I love you green.